yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Assalamu alaikum, da fatan masu azumi kuma an sha ruwa lafiya. Har yanzu dai Ibrahim Kalamasi Garba ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Asabar 9 ga watan Afrilu. A cikin shirin za a ji cewa wani mai fashin baki ya yi bayani kan rikicin Rasha. Kamar kowane daren ranar Asabar, yau ma muna tafa da amsoshin tambayoyinku. Akwai mu kuma da labaran wasanni da Murtala Faruk Sanyina kan gabatar. Za kuma a ji tasirin azumi a wurin matasa albarkacin watan Ramadan. To amma kafin nan ga Maryam Dauda da labaran duniya. Jama'a assalamu alaikum ga cikakkun labaran. An ci gaba da kwashe farar hula a yau Asabar a sassan gabashin Ukraine da yaƙi ya ɗaiɗaita. Kwana ɗaya bayan wani harin makami mai linzami da ya yi sanadiyar kisan akalla mutane 52 a wata tashar jiragen ƙasa inda dabban mutane ke jira a kwashe su daga yankin da ke ƙara fuskantar barazana kafin harin Rasha na bazata. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashen duniya su mai da martani mai tsanani akan harin da aka kai a tashar jiragen ƙasar Kramatorsk a jiya Juma'a. Yana mai bayyana harin a matsayin alamar laifuffukan yaƙi ta baya-baya da dakarun Rasha suka aikata. Yana kuma fatan zaburar da ƙasashen yammaci da ke goyon bayan Ukraine da su ƙara ƙaimi wajen taimakawa ƙasarsa ta kare kanta. A wani jawabin bidiyo da ya fidda a cikin ɓacin rai, Zelensky ya ce duk ƙoƙarin ƙasashen duniya zai mai da hankali ne akan gano kowane minti waye aikata wani abu, waye ba da umarnin, daga ina makami mai linzamin ya fito, waye kai shi wurin da kuma yadda aka cimma kai haran. Rasha dai ta musanta cewa ita ta kai haran, haka kuma ta zargi sojojin Ukraine da harba makaman don ɗora laifin kisan farar hular akan Moscow. Wani mai magana da yawon ma'aikatar tsaron Rasha ya yi cikakken bayani akan yanayin yadda makaman ya tashi da kuma wurin da sojojin Ukraine suke don karfafa muhawararsu. Masana daga kasashen yammaci da kuma hukumomin Ukraine sun dage akan cewa Rasha ce ta harba makaman mai linzami. Majalisar wakilan Pakistan ta sake wani zama a yau Asabar don fara shirin kada kuri'a akan kudirin yanke kauna da 'yan adawa suka gabatar don neman tumɓuke Prime Minister Imran Khan. A jiya Juma'a da dare, Khan ya sake zargin Amurka da cewa ita ke kitsa shirin kada kuri'ar, ya kuma ce ba zai amince da gwamnatin 'yan adawa ba idan a ƙarshe aka tsige shi. Shugaban na Pakistan da ke fuskantar matsaloli da yawa ya yi waɗannan kalaman ne a wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar a daren jiya Juma'a ta talabijin. Khan ya yi magana ne kwana ɗaya bayan da kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ƙoƙarinsa na daƙile kada kuri'ar da aka sa ran yi ranar Lahadin da ta gabata. A zaman baya, mataimakin kakakin majalisar ɗan jam'iyya mai mulki ta Khan ya ayyana kada kuri'ar ta yankan ƙauna a matsayin wadda ta sabawa doka saboda wata ƙasa ce ta ɗauki nauyinta. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da zaben fidda gwani ke karatowa, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ƙara fuskantar rikicin cikin gida a jihohin ƙasar, abinda wasu ke gani ta yiwu ya kawo cikas a jam'iyyar. Wakilin muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. Rigingimun cikin gida a jam'iyyar a wasu jihohi irin su Kano, Bauchi, Ogun da sauransu sai ƙara faɗaɗa yake. Akan haka na tambayi shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ko ta yaya zai fuskanci wannan kalubale? Rigiman Kano rigima ne wacce ban cika son yi magana a kanta haka a rariya ba, saboda Kano yana da muhimmanci, na da kima. To amma abin da ya gada kenan, wani lokaci ka ji da daɗi, wani lokaci ka ji da ba daɗi. Amma kuma da gaskiya da Allah za mu samu maslaha a tafiyan Kano da kyadda ke magana da kafin lokacin zaɓe. Saboda banda abin da muka yi na kwamiti ɗinmu na sasantawa da aka fa, magabatan jam'iyyar da dama sun yi yunƙuro yanzu
Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin inda rikicin cikin gidan jam'iyyar APC ke ƙara damarmalewa. Sunana Zaidu Bala Kofa sabuwar birnin Kebbi, ina cikin matasan da ka yi ma jam'iyyar APC hidima. Rashin da mun haka mu samu na wasu jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kebbi suna komawa jam'iyyar PDP, gaskiya abin bai da dace. Waɗannan matsaloli da sun kai faruwa a jihar Kebbi mun san da cewa sun samu asali na tun daga zaɓuɓɓukan Ward Congress na mazaɓu zuwa local gama zuwa jiha, har sun jam'iyyar APC ta rabu bangare guda biyu a jihar Kebbi, da bangaren mai girma gwamnan sanata Abubakar Atiku Bagudu da bangaren sanata Adamu Aliyu. To ko ta yaya masana kimiyyar siyasa ke kallon irin wannan caccanza sheka da 'yan siyasar ke yi a daidai wannan lokaci? Dr. Abubakar Umar Kare babban malami ne a Jami'ar Abuja. Ni a gani na irin abubuwan da suke faruwa na canza sheka da 'yan jam'iyyar APC suke yi a jihohi irin su Kebbi da Kano da Bauchi da sauransu abu ne wanda ba makawa sai ya faru, da waɗansu masu burin ganin cewa sun ci gaba da samun faɗa aji a cikin jam'iyyar suna ga cewa yanzu ba su da gurbi a jam'iyyar. Sa'annan kuma za a iya cewa aski ya zo gaban goshi a halin da muke ciki yanzu, ƙasa da watanni biyu kenan da lokacin da hukumar zaɓe ta ware akan cewa za a kammala zaɓukan fidda gwani a mika sunayen 'yan takara. To su waɗanda suke fita ɗin a zahiri gani suke cewa ba su da wani gurbi a jam'iyyar APC. Hassan mai na kaina, muryar Amurka daga Abuja, Nigeria. To labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. A ci gaba da kawo maku fashin baki kan yakin da Rasha ke yi da Ukraine mai samun goyon bayan yammacin duniya. Wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya tuntuɓi mai fashin baki Farfesa Kamilu Sani Fage na Jami'ar Ado Bayar da ke Kano, wanda ya fara da tambayarsa mafita sai ya ce. In ka dubi usulin abin da ita kanta Rasha take cewa ba ta yadda ba har ta kai ga wannan shine ba ta so Ukraine ta shiga NATO, domin za a samu makamai to masu cin gajeren zango a kai mata har iyakarta. Kuma ka duba ita Ukraine a tsarance a inda take tana kusa da bangaren Moscow ne, wanda kuma wannan bangare na Moscow kusan fiye da kashi 60 zuwa 70 na Rasha a wannan bangaren suke. To kaga wannan in ba zama aka ba yanzu a ce diplomasiyar ta kai ga an shawo kan Ukraine, kuma ga matsin lambar Rasha an shawo kanta ta amince cewa ba za ta shiga wannan kungiya ta NATO ba, to shine kawai zai isa a samu kawo ƙarshen wannan abu. To kaga idan aka samu wannan, su kamar su Turkiya din suka shiga, ita har aka samu Ukraine ta yadda da wannan, Amerika kuma ta samu hanyar fita daga cikin abun, kasashen turai su ma suka yadda da wannan, zaka ga an warware shi ta diplomasiya ba tare da an kai shi. Amma idan ya je har zauren majalisar ɗinkin duniya, to tunda suna da kujerar naki, Rasha tana da shi, China tana da shi, Amerika tana da shi, Birtaniya tana da shi, su wa'annan kasashe guda biyar kowace ka taba za ta iya cewa ba ta yadda ba. To Profesa, ta fuskar diplomasiya fa akwai wani garan bawon da kasashen Afirka musamman Najeriya za su yi watakila ko wata dama da za su iya samun misali a sakamakon wannan rikici? To babban damar da za su dai shine kamar an zo zauren majalisar ɗinkin duniya, babban zaure, a nan za su tashi su yi maganganu su wanda zai nuna ba su ji daɗin wannan abu ba, kuma su yi ƙoƙarin yadda za su jawo hankalin manyan ƙasashen su ga cewa an warware wannan takaddama, musamman ta cikin hanyar diplomasiya da siyasa, domin abin kuma ai yana da tasiri misali ga batun gurɓacewar yanayi da abubuwa dai, wanda dai daga ƙarshe kamar yadda Hausa suke cewa idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ce za ta sha wahala. Farfesa Kamilu Kwai kenan a hirarsu da Mahmud Ibrahim Kwari. A shirinmu na gaba za a ji ragowar wannan hirar. Yanzu kam ga shirinmu na gaba. Masu
sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku, da fatan masu azumi kuma an sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum sashen Hausa na muryar Amurka. Dan Allah ku ba mu takaitaccen tarihin marigayi Girma Bukar, mamallakin gidan talabijin da rediyo amfani. Shin asalin mutumin wani gari ne? Kuma yaya batun iyali? Shin da me al'ummar jamhuriyar Nijar za su fi tunawa da shi? Masu tambaya Kwamrar Kaka Mai Yiɗi da Alhaji Bukar Gursuma da Masak da Muhammad Larme Difa da Madu Gambo Kairi da Masak. Assalamu alaikum VOA Hausa. Dan Allah ku bani takaitaccen tarihin Lullugat. Mai tambaya Yusuf Abubakar Bauchi. To bari mu fara da tambaya kan tarihin marigayi Girma Bukar. Idan masu tambayar Comrade Kaka Mai Yiɗi da Alhaji Abubakar Gursuma da Masak da Muhammad Larme Difa da kuma Madu Gambo Kairi da Masak na saurare, ga ansar da wakilinmu a Maradi Mansur Sani ya samo daga wani ɗan uwan marigayin kuma shugaban rediyo amfani a Maradi, Bula Maligari, wanda ya ce: Alai Mansur, an aihi Alhaji Girma Bukar ranar 2 ga watan 2 na shekara 1959 a garin Minesurwa. Alhaji Girma Bukar ɗan kabilan Babarbare ne ake cewa, don Alhaji Girma Bukar Babarbare mutum ne na ƙasar Minesurwa, kuma ɗan gidan sarauta ne na Minesurwa. Alhaji Girma Bukar ya rasu ya bar mata 2 da yara guda 6. Ya cikin yara guda 6 babban namiji ne, sauran karnan shi 'yan mata ne. Bangaren abin da ya shahi rayuwar shi dami-dami ya yi kafin girma har ya zama fitaccen mutum. Alhaji Girma Bukar dai a takaice ya yi lakwal na 'yan jarida. Don shi jarida karanta shi yayi, bayan shi ya yi karatu diya na karin ilimi sahu kuma ya zo manto mutume ne wanda nan da nan a wajajen shekaru 1919 shi ne ke sahun gaban 'yan jaridar Nijar wanda sun kasa jarida mai zaman kanshi ta girku a Nijar. Tunda duk wahalan girkuwar jarida mai zaman kansa su suka shata a lokacin da wani an ce mai jarida ma bayayi ba, tunda da kayan ka sai a baka kashi ko a lalata ma kaya, duk da haka bai taba fasa ba, ci gaba yake hal abubuwa suka girku. Don iya cikin 'yan jarida na sahun gaba wanda suka girka demokradiyya ma a kasan nan. A wani irin matsayi ya rika ko a bangaren gwamnati ko siyasa ko wani abu? Alhaji Girma Bukar a bangaren siyasa ya zama kwansaye na gunduma Minesurwa, ya zama deputy national na kasar Minesurwa, banda dan majalisar dokoki kenan. Alhaji Girma Bukar ya zama dan majalisar dokoki na gunduma Minesurwa, kuma banda wannan ya zama mashawarci na shi gunduma Minesurwa kan kanshi wanda ake ce ma kwansaye. Bancin haka Alhaji Girma Bukar ya zama shugaba na rediyo na gwamnati bangaren Damagaram da Doso. A bangaren abun da ya shahi hulɗa ko kaddarori ko kuma wasu abubuwa gacin kafuwar gidan rediyo amfani, da ina ke da wannan amfani, kuma wani irin tasiri amfanin ta yi daga wancan lokaci zuwa yanzu? Kasan na ce ma lokacin da amfani ta girku lokaci ne wanda an ba a shirye ba kake baka iya yin jarida, kai in ba namijin kirki bane baka iya yin jarida, kai in talauci gare ka wancan lokacin baka iya yin jarida. Paske ita jarida tana da wannan abubuwan, in ya zamanto kai kasashen mutum ne, zuciyarka kana da tsoro ko a maka kaza ko a maka kaza, baka iya yin jarida ko ma gida ka zamna. Mutum ne wanda a tsaye yake, komin ɗacin abu in gaskiya ne zai a yi shi. Kuma Alhaji Girma duk siyasar da ya yi a cikin rediyon shi baka jin halakar siyasar shi da aikin ma'aikatun shi. Kuna da incin ku je ku yi aikin ku yanda jarida ta ba ku inci ku yi, shi ma ya siyasar shi a wancan lokacin yanda siyasar shi yake bai damu ba da harkan ya zo ya sa bakin shi cikin abubuwan da radio ke yi a wancan lokaci. Kenan mutum ne, tsayayyen mutum ne wanda dama ya ba shi dama wancan lokacin, duk abin da yake na jarida ne in dai
ya san labarin shi to in ina yake sai an hudo bayanan nan don saboda mutane su ji menene ko me ke kasancewa. Da ina rediyo amfani ta tasiri a kasar Nijar ta dalilin Garema Bukar ya kafa ta, kuma ni za a iya cewa ko da yanzu da bayan baya rayi za a iya cewa amfani tana nan menene mutanen ma Nijar za su kalla su tuna Garema. Ka san lokacin da aka fara girka amfani a cikin Niger musamman mata maraɗi wannan a shekarar 1999 aka bude ta, kafin ita an bude ta ya mai wancan sannan aka bude. Yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment